Isi salo-salo wata gangano masu ɗanɗano isi gida-gida kai da kasan gida kasan jama'ar gida je ka gida-gida kwankwasa ba ka da gargada je ka kasa kwankwasa ka ci kaɗan ƙasa yara wuri-wuri kwankwasa kai ne mai wurin kwankwaso al'ummar ƙasar mu NNPP muke mata mazan mu kowa shiri yake kai ma dukunmu ne kai shugabanmu ne kai jagabanmu ne kai mai gidanmu ne kuma garkuwarmu ne ciwonmu naka ne damuwar mu taka ce kai za mu sa gaba a jami'ar masu kayan daɗi nake nufi yan amanar nan su nake nufi NNPP yan ƙasa na garin nan nake nufi masu adalcin nan nake nufi mai fari na jinin nan nake nufi NNPP kai ashe layar ta yi karfi su ba MC dole in faɗi gani ga lafazin